ka fahimci ka fi kasanta. In ta wuce kuɗi sai ta rintima yar banza. Daga ta komai za ka yau ka sa alkunya, don kwamo 'yan mata kuɗi muke tema. Kai mata na zamani ne suna da mautani, dukan su daidai ne karkara da 'yan birni. Halin su daidai ne sai su saka rudani. Akan hakan ne nazarin da za ya fishe ni, in kama dahir domin in kori kaulani. Zama na aure ke sa a kori alheri, amma ina tsoron ja'irai na zamani ba za su kyale ka kafan da 'yan salanta ba. Dakata mu fa ba za mu karɓi reni ba, mazan da matan ba wanda bai yi laifi ba. A duniya ban gama hantarar kudade ba, sayar da kushen domin ba za mu karɓa ba. Da mu da ku babu bane bare a yau duba, ni dai soyayya ce na kira in ka duba. In ka amince ba za a fasa aure ba. Wata ma sai ka fahimci ka fi kasanta, in ta wuce kuɗi sai ta rintima yar banza. Dakata komai za ka yau ka sa alkunya, don kwamo 'yan mata kuɗi muke nema. Barni 'yan mata ne ba za ki mun ƙarya ba, tun da ban je kofar gidan ku yin zance ba. In gane ba zan baki 'yan kuɗaɗe na ba, in gane ne da su ne kike ta yi min jarba. To tsaya ki jima 'yan kuɗin fa ba naune ba. In ga babana ne ya ce sai mai goro, a gidan baba Talata har ya ce na yi sauri. Kai yanzu ma jefa nake kamar yana nema na. Je mu kawai in raka kaya an gona. Kai ni ki bar ni kawai an ba za ya yi min duka. A'a sai mun je ko ina kake zambe ka, don ku zan yi mai yar bayani sai ya gane. Kai ni fa ban so hajiya ki je ki ma na gode. Me kake so in maka sahibi dan gaye, ga kala ta shiga ta ka ganni aina waye. Iko kina indiya ne ba za mu yi aure ba.